Hukumar da ke kula da harkokin sufuri a Saudiya ta ce sababbin hanyoyin fasahar zamani da ake aiki da su a filayen jiragen saman kasar sun ba da gudunmuwa wurin bunƙasa harkar sufurin jiragen sama a kasar, tare da samar da walwala ga matafiya. Adadin shige da fitin da aka samu a filayen jirgin Saudiya wannan shekarar sun ninka na shekarar da ta gabata. Daga cikin manyan sauye-sauyen da aka samu akwai na'urorin wayewa kai hidima da ke tantance matafiya da kayayyakinsu, da na'urorin da ke fitar da katin shiga jirgi ga matafiya, da damar da matafiya ke da ita ta kulla hada-hada ba tare da sun je gaban ma'aikatan filin jirgin ba da sauransu. Hukumar zaɓe a jihar Kano ta bayyana gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin wanda ya lashe zaben jihar da aka karasa. Zaben da ya kasance mai cike da kace nace. 'Yan jaridar BBC da TBC da Freedom Radio da wasu su ma sun bayyana yadda suka ce jami'an gwamnati da 'yan daba sun ci zarafin su. A nata bangaren jam'iyyar PDP mai adawa ta yi watsi da sakamakon zaben da aka sanar, inda ta ce dan takararta Abba Kabir Yusuf shine ya lashe zaben tun farko. Amma gwamnati tare da haɗin bakin jami'an hukumar zaɓe suka murɗe zaben. A jihar Sokoto da ke Najeriya, hukumar zaɓe ta bayyana gwamnan jihar kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaben da ƙuri'u 342 kacal. Sai dai jam'iyyar adawa ta APC ta yi watsi da sakamakon zaben, inda ta ce hukumar zaɓe ta ƙi sauraron ƙorafe-ƙorafenta a kan zaben. Hakanan a jihar Benue ma jam'iyyar PDP ce ta lashe zaben gwamna, sai kuma jihar Plateau inda samun lalon na jam'iyyar APC ya yi tazarce. Duk dai jam'iyyun adawa a waɗannan jihohi sun yi ƙorafe-ƙorafe, inda suka ce sun yi watsi da sakamakon zaben. Cibiyar Sarki Salman mai bayar da agaji ta gudanar da gasar karatun Alkur'ani mai girma ga 'yan gudun hijirar rikicin jamhuriyar tsakiyar Afirka waɗanda ke samun mafaka a birnin Yawunde na ƙasar Kamaru. Gasar ta gudana a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Awad Alnazi na ma'aikatar harkokin addinin Musulunci ta Saudiya, inda gasar ta samu halartar manyan jami'an gwamnatin Kamaru da jakadun ƙasashen Larabawa a ƙasar ta Kamaru. Jakadan Saudiya a ƙasar Kamaru Muhammad bin Suleiman Al-Mushir ya bayyana gasar karatun Qur'anin a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyin da Saudiya ke bi domin bunƙasa haddar littafi mai girma da ilmantarwa kan tatacciyar koyarwa addinin musulunci. Hukumomin kasar Sri Lanka sun ce sun samu nasarar cafke wani jirgin ruwan kasar Iran dauke da Iraniyawa tare da hodar Iblis mai nauyin kilogiram 108 da suka yi kokarin shiga da ita babban birnin kasar Colombo. Rahotanni sun nuna cewa wata na'urar binciken sirri ce ta fallasa Iraniyawan. Ba tare da bata lokaci ba, jami'an tsaro suka kasance cikin shirin kota kwana har sai da suka kai ga cafke masu laifin. An kama Iraniyawan da na'urorin sadarwa da wayoyin tafi da gidanka. A yayin da ake ci gaba da tsare masu laifin, hukumomin sun ce za su nemi taimakon masu fahimtar yaren Farisanci domin yi wa Iraniyawan tambayoyin kwakwaf don tatsar bayanai daga gare su. Hakanan ba tare da bata lokaci ba za a gurfanar da masu laifin a gaban kotu saboda girman ta'asar da ke tattare da shigar da kayan maye kasar ta Sri Lanka, duba da hatsarin da hakan ke da shi a rayuwar matasa da sauran jama'an kasar. Wani somin tabin bincike da aka gudanar ya nuna masu laifin na da alaka da wani gungun masu aikata laifuka da ke da mazauni a kasar Iran da wani bangaren kasar Pakistan. Gwamnatin Mali ta kori wasu manyan jami'an sojin kasar saboda wani mummunan hari da aka kai garin Ouagassogui da ke yankin tsakiyar kasar, inda aka halaka Fulani 134. Gwamnatin ta kuma rushe kungiyar mafarauta ta kabilar Dogon da ake zargi da kai wannan kazamin hari. Majalisar Ɗinkin Duniya a nata bangaren ta yi tir da wannan harin kuma ta yi kira da a hukunta masu hannu a cikinsa. Takaddama kan filaye da ruwan sha ne musabbabin wannan rikicin kabilanci da mutane sama da 500 suka rasa rayukansu sakamakonsa daga shekarar da ta gabata zuwa yanzu. Ƙungiyar kare demokaradiyya mai sa ido akan zaɓe a Najeriya wato CDD ta bayyana takaicinta kan yadda aka tafka hauragiya aka musguna wa jama'a tare da sayan ƙuri'u da ta'addanci da sunan zaɓe a zaɓukan da aka gudanar saboda rashin kammaluwarsu a wasu jihohin Najeriya. Ƙungiyar ta ce ta aika da wakilanta wurare da dama kuma ta samu rahotanni marasa daɗin ji. Ƙungiyar CDD ta ba da misali da jihar Kano a matsayin inda aka fi tafka wannan ta'asa.